Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Sunana Usman Muhammad, kamar yadda kuka sani daga nan tashar Malmana Official TV. Kamar yadda mai kallo ke gani a title din wannan bidiyon, muhimman sirrika a cikin Xender. Insha Allah yau zamu nuna muku wasu sirrika boyayyu a cikin Xender wanda ba kowa da kowa ne ya san su ba. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ina roƙon alfarma da idan baka danna subscribe ba, ka taimaka ka danna min subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin yadda zaka rika samun sababbin bidiyoyi na da zaran na sake. Da fari ka nemo Xender ka, application na Xender ka bude kamar haka. Ok, yana budewa kamar haka. Sirri na farko da zamu nuna shine yadda zaka kofe gaba ɗaya abubuwan da ke kan wayanka. Misali, mutum ne ya sayi waya kuma yana son ya kwashe duk wani abu da ke kan tsohuwar wayarsa zuwa sabuwar waya. Sannan kuma idan ka tura ɗaya, ka san za su je ne su haɗe a folder ɗaya. Misali, wakokinka ka rarrabe su folder daban-daban kuma kana son ka tura a ɗayan sabon wayanka nan ma ya je a haka. To kowa dai ya sani idan ka tura ɗaya to za su je ne gaba ɗaya a cikin audio kawai a Xender su je su haɗu a can. To wannan bidiyon zai nuna maka yadda za ka kofe gaba ɗaya yanda abubuwanka suke na cikin memory, haka za su koma cikin wannan sabuwar waya. Da fari abin da za ka yi, daga can sama za ga inda aka yi layi guda uku a gefen hannun dama akwai alamun jan digo a kai, sai ka danna a kai. Kana dannawa zai buɗe ma kamar haka, za ga inda aka rubuta phone copy, sai ka danna akan phone copy. Ok, kana zuwa a nan ne za ka yi settings na wannan abun. Yanzu misali kana rike da waya biyu ne, ga wannan all phone ga kuma wannan new phone. To a all phone din nan, wato tsohuwar wayanka, sai ka danna inda aka rubuta all din nan. Ok, shi kuma sabon wayan naka sai ka danna akan new din nan. To kana shiga cikin new, zai tambaye ka sabon wayan da ka siya iPhone ne ko kuma Android, sai ka zaɓi in iPhone ne in kuma Android. To sai ka shi kuma wannan tsohon wayan idan ka danna a kai, kamar yadda kuke gani zai nemi kai setting kamar da yadda muka saba turawa a Xender. To yanzu shi kuma all phone zai yi searching na device, wato zai nemo sabon phone din sai kai connecting. To yanzu bari mu koma kan sabon waya kuma. Misali ka ce wayanka Android ne, ka danna akai sai kai next. To shi kuma zai kawo ma wannan QR code din nan. A wancan wayan kuma kar ku manta yana searching yana nemo sabon device din. Da zaran ya kawo sabon device din, sai ka shiga camera inda yake neman scanning, sai ka yi scanning. Kana yin scanning shikenan zai yi connecting. Da zaran ya yi connecting zai nuna maka inda zaka kofe komai da ke kan wayan nan daga tsohon waya zuwa sabuwar waya. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka rika samun sababbin bidiyoyi na da zaran na sake. Mun gode, sai mun haɗu da ku a sabon bidiyo.